Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka. Da farko dai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wacce za ta sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Assalamu alaikum. Ko masha Allah, kamar yadda kuka gani a take na wannan bidiyo, ko in ce sunan shi yadda za ka dawo da lambar wayarka da ta ɓata. Ko da kwa layin baya hannunka ko ya faɗi, ko kuma a'a an sace wayar ma gaba ɗayanta ɗungurungun, za ka dawo da lambobinka da sunan da kai saving ɗinsu ba tare da wani abu ya canja ba. Ku bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ka ga yadda za ka dawo da shi. Da farko za ka fara neman wannan link ɗin, wanda insha Allah zan ajiye muku shi a comment na farko na wannan bidiyo ɗin. In ka je kan shi za ka taɓa shi kamar haka, in ka taɓa za ka jira ya buɗe. Ga shi nan yana tafiya, bayan ya buɗe zai buɗe ma wannan, zai kawo ka wannan fuskar kamar haka, inda za ka sa number wayarka ko kuma email ɗin da ka buɗe Facebook ɗinka da shi, da kuma password. To kamar haka ga shi, ga number da na buɗe da ita. Bayan ka saka number wayar da password ga shi, za ka taɓa nan gurin inda aka sa login, bi ma'ana ka shiga ciki. In ka taɓa shi za ka jira shi ya buɗe. Ga shi yana tafiya. Bayan ya buɗe ma ga shi nan ya kawo kan Facebook, maimakon ka ganka akan Facebook normal, sai ga shi ya kawo ka ga shi nan manage your uploaded contacts, bi ma'ana lambobin da kai uploaded. Shi Facebook dama yanzu yana iya ajiye maka duk wata contact da ka taɓa hawa, ko in ce number waya da line da ka taɓa hawa da shi Facebook kenan. To ga shi nan insha Allah, ga shi nan contact, ga shi nan ga lambobi ne, wannan da lambobi na ne, Gogo, Aisha, Abdulaziz, Ismail, Abdulbasit, ga shi nan haka. Duk number da kake so ga shi nan da sunanta da kuma number waya a gaba. Misali, Bala ga shi na taɓa number wayar, sai in ci da ya buɗe min ita saboda yadda zan ɗauke ta. Kada ka damu da wannan star ɗin, ga shi ta buɗe, sai ka taɓa ta kai saving ɗinta, ko kuma a'a ka kira shi a tashi a gurin. Alhamdulillahi, mun gode. Nan ne ƙarshen bidiyo namu. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Sai mun haɗa wani bidiyo namu. Mun gode da bibiyar channel ɗin mai albarka ta Kibiya TV.